Ina yini? Lafiya ƙalau. Madalla. Madalla. Me kake kallo? Waya nake da danna. Waye? Waye ne? Ni ce. Ke ce? Na mamajo, saboda ka ji mace ta kwankwasa kofa shine za ka je ka bude? Eh? Ina yini? Muni. Ina yini anti? Lafiya lau. Ya kike ya kwana biyu? Sha hanya. Ina yini? Lafiya ƙalau. Madalla. Madalla. Me kake kallo? Waya nake da danna. Ya isa.